yake cewa ni na fi son ceton manzon Allah. Idan duk duniya na da su kai ko babana in zai yi ceto ni na fi son manzon Allah cece ni. Ma'aifiyata an za ta yi ceto ni ceton manzon Allah nake so. Na hakura da nata. Na manzon Allah nake so. An gane wannan? A to ga tabbas? Ko kwanto ne ceton manzon Allah? Waye da ce maza washfa'atu shaffa was'al tu'ta, nemi ceton a baka, nemi abin da kake so a baka. Manzon Allah ne, bayan shi ba wani. Amma ka san mutane duk da hakan nan sukan je su nemo abun a wajen wani wadda bai da shi, su bar me shi. Amma ni na ganin kaman wauta ne ka nemi wuta a ina, a masaka. Wuta ina ke aka fi samunta? Makera. Ka nemi abin da ka same shi. Yawa, ka nemi abin da ka same shi. Inda ka nemi ceto nema wurin wa? Ga annabawan Allah, ga hadisi cikin Buhari, ga cikin Muslim ingantacce, duk an je sun ce ba za su iya